tashi amaryata. To juyo mana mai ido hudu yau ranar ta farin ciki ce, har ba ni gane dare rana ko komare ce. Komai kike so ki tambaya yau na amince, bari mana tashi in yi rawar yar moli moli amaryata. Moli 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 kai bari ma in tuba riga in yi rawar yar moli moli amaryata. Miji da mata wasanni sai an halarta, wannan Allah bai hana ba amaryata. Hakin iyaye na ciyarwa kai ka karɓa, har ilmantarwa su jira ba ka gaza ba. Zan tambaye ka kan wani abin da ban sani ba, sai ka faɗa mana sai mu ce ɗaki mu kwanta a gona. Da ki bar tambayar nan gobe da safe kyaye, yau ne daren farkon musumubi ni nake. Ka ce fa kome nake so za ka yi man masoyi, kuma tambayar ta shafi zamantakewa namiji mata. Subhanallah lallai yau na cuci kaina yo. A cikin wutar Ramadana idan janaba ta samu, muka tashi ba mai wanka asuba har ta da samu. Yaya mutum azumin ranar shine na damu. Ki damu azumin mu na nan kawai wanka za mu yi sallar asuba. To tambayar gaba kan jinin haila na duba, kare da ki ce mini jini kike yi ban sani ba. a tambaya ce an goba haila nake ba. Yawwa alhamdulillah na gode wa ubangiji na amaryata. In jini ya dauke cikin dare kuma ban sani ba, sai da zan yi sahur na ga ya dauke kuma ban wanka ba. Zan dau azumi ranar ko ba sai na dauka ba. Tilas ki dauka dan sarki ya samu kenan, kuma za ki rama salloli na cikin daren nan. Magariba isha'i lallai tilas ki rama amaryata. Kana gode Allah dan ilimi na yau ya karu, na auri malam ibada ta ma sai ta gyaru. To sha'awa na ka tsaya gefe na mujeru, mi rawar masoya mi rawar yar moli moli mutakata. Moli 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 yar moli moli ka ga rawar yar moli moli. yar moli moli kin garawar yar moli moli Ka ga rawar yar moli moli. kin garawar yar moli moli.